Abaske. Kaso sai zamu yi. Ina da akwai wata wasa da gani wasu mutane sun yi a TikTok na gani. Wallahi wasan ta burge ni. Suna aza ko ana aza ba wasa ba ne. Ya wasa ta ce ne ka ga. Wasa ce irin ta lefa 1 2 3 zaka zabi akwai alale akwai gomani akwai biskit. Ka ce wasan da aka yi can kwanaki lokacin da ana ma an yi ita ita ka ga ka zabi alale ko gongoni. Duk mana ga maka kuɗi za a yi ne ko ko ne ba ci za mu yi mana kuɗi. Kai ma kai. Ina da kuɗi ka san muna da kuɗi. Ka san ni ma dan cin banza ne amma ba ya da. A madare ya ka dai mu dora da ya 50 iya kudin da iya shiga nan kai kuwa ka gane abokina sai mu je wasa ai ina ga maka wanga wasa sai aka ma wata taure zama to kaga dai kenan ma mu je mu zauna cin in ci banza in babban za in ci banza in babban za wasa ba dai na gari sai an ga ba aka san na kware kasan wasa za a yi sabon iske wasa ce ta lefa 1 2 3 le. Ok na gane yanzu za a aza kamar nawa ne kudin da za a aza kudi ne kamar ka 50 na aza amma da ka gane mu har aza 50. Ok wannan bai da matsala ka san daman an ce ai iya kudin ka iya shagalanka in dai 50 ne to ba matsala mu je kawai ya kudin ka iya shagalanka ka gani yanzu ka tura ka ga zai ga tani ni yanzu ga ta ni ga tani yanzu me kake so yanzu ni ina son ya maka ce nawa alale gwangwani biskit sukuta ni ina son sukuta saboda shan daɗi to ni kuma ina son alale ka san shi alale daɗi gare shi in ya sha mai ya sha yaji Yeee! Na cinye ka yaro, ni daman ka san na saba dan bura uba, kawo zo biyarka. Kawo zo biyarka, ni daman na saba cin kawa. A ba matsala na ji ka ci ni, ai 11 ba sha bane. Ku ƙara zuba mu samu sunna. Yay! Ha ha! Yaro! Kawo wazo biyar ka an ci ta! Yaro! Ha ha! To yanzu yaya? Na canya 50 dan warko. Kuma na canya ta biyu. To yanzu ya akwai ka ne? Akwai ni. Ku je. Ba mu san wasu bane da abin. Ku kazu ba. Kai ho ba ka da nasara kai na ho ka sani ba. 12 ai ba sha bane. Wallahi 12 sha. To mu kazu ba mu je. Za mu sani ta da wuta. Bai tsota. Je ta. Za mu sani za mu je. Ka bai a mu bambari. Kana cike mu je. Ba da cibi ai cibi ba sha bane ni mu je lefa 1 2 3 le alale gwangwani biskit sukuta yalo jinin nasara jinin wayin kai na ci ta warko na ci ta zake kuma na ci ta karshe dan bulawa na ci dubu sai ce to ba ka iyawa kar ka ƙara wasa da ni kai ni ban ma ƙara wasa da kai yaro kawo 50 din nan yaro na cinye ka to ya akwai ka ne